alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ‘yan uwa masu albarka. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tasha mai albarka ta Ɗanjuma ke Hausa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci. Ya ‘yan uwa, barkanmu da kasance a cikin wannan shiri namu na don masu gyaran waya. Wannan waya ce aka kawo mana ita ga ta Pop 3 ce. Abinda take matsalar ta shine gashi nan ta kunna kanta ta kashe, ta kunna ta kashe, ta kunna ta kashe, ta kunna ta kashe, haka take ta yi. Mafi akasarin yan uwana masu gyara waya da masu yin flashin, idan aka kai musu irin wannan matsalar, kai tsaye ba abin da za su yi tunani ko su ce illa fayil ɗinta ne ya sauka sai an yi mata fayil ko kuma sai an yi mata flashin. Kamar yadda shi ma mai wayar abin da ya kawo mana kenan a yi, amma kuma da muka ga matsalar na ga cewa wannan ba magana ce ta flashin ba. Wannan matsala ce da take faruwa ta daga bangaren power button ɗinta. Makunnin nan nata da bolin na karuwa da na kashewa shine yake lalacewa. In ya lalace to zaka ga tana irin wannan ta mutu ta kunna, ta mutu ta kunna. Wanda irin wannan matsalar in ma an kawo ma ita ka ce za ka yi mata bypass, to ba ma za ta yi bypass din ba. Idan ka yi kokarin yin bypass din ba za ta yi ba, tunda haka za ta yi ta mutuwa tana kashe. Sai ka shiga za ka yi mata bypass din sai ta sake mutuwa, ta sake kaya, haka za ta yi ta yi, haka za ta yi ta yi, ba za ta daina yi ba. Haka ko ka dora ta a kwamfuta kana so ka yi mata flashing, ba za ta yi ba, ba ma za ta nuna a kwamfuta ba, saboda wannan matsalar ba ta flashin bace ba, kuma ba ta bypass bace ba ko rasto ba. Wannan matsala ce kurin ta wannan makunnin nata power button. Da zarar ka canza shi wayar ka nan take kana kunna ta bi iznillahi zaka ga ta kama, kamar yanda kuma yanzu za mu yi kokari za mu canza shi ku gani a gaban idon ku. Ba flashin za a yi mata ba, kuma ba wani abu za ba, illa kurin wannan power button din nata za a canza. Shi ne yake haifar da wannan matsalar, ba flashin ba ne ba. Kamar yadda shi ma mai wayar muka ne bayani, wannan wayar ba flashin take bukata ba kuma rasto na isa. Dama shi ma kansa ya yi kokarin yi mata rasto, ta ƙi, ta ma ƙi tsayawar ballantana ma har ya shiga yanda zai mata rasto din, ko kashe ta ce zai yi ba za ta kasu ba. Hakan nan dai za ta yi ta yi mai, ta kunna ta kashe, ta kunna ta kashe, sai dai in ya gaji ya cire batirinsa. Wannan waya Pop 3 ce, wasu kan ce kuma POP3. To duk inda dai ka kira ta ko kuke kiranta a bangaren ku, to ita ce dai wannan wayar. Kuma wannan wayar mafi akasari takan gamu da matsaloli irin wannan. Da ita da hawi haka takan faruwa zuwa gare su. Mutakar waya tana kunna kanta ne ta kashe kanta, ba ta tsayawa, haka take ta yi, to gaskiya ba magana ce ta flashin ba, ba magana ce kuma ta fayil ba. A'a, wannan magana ce ta canza mata wannan power button ɗinta ne ya lalace, don haka sai ka canza shi. Da ita da hawi suna yin irin wannan matsalar sau da dama. Ta yanda za ka fahimci cewar flashin ne ko kuma idan kai mata bypass za ta yi, shine idan ta kama din ta tsaya cak a haka ba tare da wannan ba, ko kuma idan ta kama din ta mutu tana dadewa kafin ta sake kamawa, wanda haka iya mata bypass ta dauka kuma ta wuce ba tare da ta sake kunna ta kashe ba. To wannan shine zaka iya cewa sai an mata fali ko kuma kai mata bypass ko rasto ta karba kuma ta wuce ta yi insha Allah. To amma wannan duk ba ɗaya daga cikin wannan matsalar kuranta ta power button ce. Yanzu za mu kwance ta, za kuma mu canza power button din nata. Ga wannan power button din nata za mu canza shi, kuma za mu zo mu kunna ta a gaban ku yanzu ku gani bi iznillahi, domin ku tabbatar da hakan lamarin yake. Don haka an kawo maka gyara ko an kawo maka waya mai irin wannan matsalar, to ga matsalar da take faruwa. Kun ga dai tunda na fara wannan magana nake wannan can gata, ta kama ta kunna ta kashe, ta mutu ta kunna, ta mutu ta kunna, ta mutu ta kunna, haka take ta yi. Kun gani yanzu za ta sake kunna, ka gani.
yanzu za ta sake mutuwa. Kun gani? Yanzu kuma za ta sake kunna. To haka za ta yi ta yi, inda za ka bar ta wannan to ƙarshe sai dai ta janye batirin gaba ɗaya ya ƙare, kuma yana ƙarewa ma irin wannan za ta iya kumbura ma batiri ta lalata shi. Don haka da ita waya ce wacce dama ake cire batirinta, to wannan mafi akasari inda ta fara ma irin wannan matsala ka cire batirin shine mafi a'ala. Don ba haka ma za ka ji ta fara ɗaukar zafi. Kai kokari ka je a canza power button ɗinta, shine mafita. Ku biyo mu cikin shirin domin ganin yadda zai kasance. To masha Allah, bayan mun je mun canza power button ɗinta, yanzu insha Allah rabbi kuna gani muna kunna ta gashi ta kama normal ba matsala, ba kamar yadda ita yi ta kunna kanta tana kashewa ba. A yanzu gashi mutum zai iya shiga komai a cikin ta gashi ta daina kashewa da kunna ɗin nan da take yi a da. To kamar haka insha Allah, inda aka kawo ma waya irin wannan pop 3 ce ko kuma hawi, yawanci wayoyin da suka fi yin irin wannan matsalar kenan. A kawo ma waya ta rika mutuwa tana kashe kanta, ta mutu ta kashe, ta mutu ta kunna, ta mutu ta kunna, ta mutu ta kunna. Mutukar ba ta tsayawa to wannan ba flashin bane ba hakika gaskiya, kuma ko kai mata bypass ma ba za ta yi ba. Haka ko kai kokarin sa ta a kwamfuta ma don kai mata flashin ma ba za ta hau kwamfutar ba. Dole sai ka canza wannan power button din nata, shine matsalar ta. Don haka yan uwa, idan kun ji daɗin wannan shiri, da Allah kar a manta a mana subscribe na wannan channel mai albarka ta Danjuma TV Hausa, kuma kar ku manta da Allah a mana comment, kuma a like din, kuma da mutum yana da tambaya ko wani neman ƙarin bayani to da Allah sai a ji a section comment din a comment domin ƙarin bayani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.